Yawa kafafen yada labarai kullum mutum ya ce a BBC na ji, a Jamus na ji, sai ka ce ya ji a Bukhari. Danna subscribe sannan ku danna kararrawa. Yawa kafafen yada labarai kullum mutum ya ce a BBC na ji, a Jamus na ji, sai ka ce ya ji a Bukhari. Abin nan na ji inda ranka ce wace ce ko na gauta, shi kullum maganarsa kenan. Dan jarida duk fitinar duniya 'yan jarida suka haɗa ta, duk tashin hankalin duniya 'yan jarida suka haɗa shi. Tun zamanin annabi 'yan jarida kaso 75 su ne munafukan da suke lalata addini, yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya. Danna subscribe sannan ku danna kararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV.